Kano Hausa 24 alfaharin al'umma. To mu ma Arewa Comedian muna da wannan dama kuma za mu tabbatar da mun yi hukunci daidai da abin da kai, saboda wannan ba shine karo na farko da zaka je ka karbi kudin wannan dan siyasa da zummar zaka mai talla a ranar da kuma ka karba ka zo ka fara mai bore, ko kuma a da ka ji kudi ya shiga hannunka ka dinkata da kayar baya kana ta soko maganganun da bai dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana HAFIZU ba wanda aka fi sani da official. Karo na farko da zan fito na yi magana da yawon kungiyar Arewa Comedian saboda irin yadda rikici ke ta faruwa, wanda tun ajiya muka yi kokarin mu ga mun daidaita abun amma Allah bai yi ba. Duk da cewa akwai wanda mun fahimci shine ba shi da gaskiya akan wannan tafiya, musamman yadda ya fito yake yin voice da cewa ya cinye kuma ya ɗauki kuɗinsa na wannan na ƙasa ko wani kaza, ko yake ta faɗa wasu kurci marasa daɗi. To a gaskiya idan a ce ina da dama akan wannan kuɗi da a ce ni ne na ba da su, to ko awa ɗaya ba za su yi ba, ko a ina yake sai ya da wannan kuɗi, saboda ya ci amana, kuma ba wannan ne karo na farko da ya ci irin wannan amana ba. Kusan kowa ya riga ya san shi a cikin tafiyar kwankwasiya, kuma wadda kwankwasiya ta taimake ka gida da waje, ta rufa maka asiri kake ta wannan abubuwa, wanda har mai girma jagoran ya dauke ka ba iya Kano bai tsallaka da kai ragowar state da muke da su a Najeriya domin a taimake ka a yadda kake kokarin tasowa. Ina duk da cewa shi mai gidanmu ba mutum ne wanda yake daukan kuɗaɗe ya bayar ba, amma zai maka hanya wanda zaka samu kuɗaɗe a cikin rayuwarka, ko kuma ka samu hanya wanda zaka gina rayuwarka. To alhamdulillah wannan abubuwa kowa ya san cewa an san jagoranmu da aikata irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma ka tsallaka ka je tafiyar Atiku, wanda ka je kai gama abin da za ka yi a washe garin ranar kuma ka ganka a gurin taron Bola Ahmad Tinubu, wanda kai da kanka ka fara hararen kunyar gayyatar mutane da za su zo gurin nan, saboda har an ka fara cewa mutane za ga kana wata irin siyasa. To dukkanin dan siyasa ko wanda ya san me yake a siyasa ya cire ka daga shafin siyasa, wanda kuma dole ne kungiyar mu ta dauki mataki. Ba za ka zubar mana da darajar kungiya ba, ko kuma ka maida mana hannun agogo baya, kamar yadda muka taso muka kara dawo da darajar Arewa Comedian, kamar yadda ake dama da kungiyoyin mawaka da kuma kungiyoyi na yan fim, yadda ake kokarin shiga sun yi promoting su ba da gudunmawar harkar siyasa. To mu ma Arewa Comedian muna da wannan dama, kuma za mu tabbatar da mun yi hukunci daidai da abin da kai, saboda wannan ba shine karo na farko da zaka je ka karbi kudin wannan dan siyasa da zummar zaka mai talla a ranar da kuma ka karba ka zo ka fara mai bore, ko kuma a da ka ji kudi ya shiga hannunka ka dinkata da kayar baya kana ta soko maganganun da bai dace ba. Kuma inda a ce ina da hannu ko ina da ruwa da tsaki akan wannan kudi, da kaga yadda ake yin irin wannan abubuwa. Amma mun ji daɗi yadda muka hakurkurtar da Malam Hudu, kuma muka gaya mai cewa ya goge wannan bidiyo, ya yi haƙuri, kuma za mu duba za mu bi mai haƙƙinsa inda akwai haƙƙinsa a ciki, domin in muka samu dama kuka aika takarda ta isa ofishin aka tabbatar mana cewa kuɗi naku ne na ku biyu, ko kuma naka ne ma, to insha Allah wannan kungiya sai iya inda karfin ta ya kare domin karɓar maka haƙƙinka a ko ina yake. Wanda babu wani wanda zai zo ya irin wannan ikirari, ko yana tunanin shi wani, ko kuma wani zai yi amfani da wata damar da yake da ita ya danna haƙƙinka, ko kuma ya nuna ma shi ya fi ka buɗewar ido. To akwai Allah, kuma akwai wa'anda za su taimake ka 100% akan irin wa'annan abu. Muna fatan za ka bari mu duba domin ɗaukar wannan mataki a game da wannan abubuwa da yake faruwa. Sannan kuma akwai wa'anda ya tsatsuwan wasu kuma ya ci musu mutunci, musamman wa'anda suke tare da shi, wa'anda an taimake shi ya san 100% a rayuwarsa, wadda a harkar industry ma an manta da shi, an tattara shafinsa an rufe. Suka yi kokari, suka yi promoting, suka dawo suka tsaga cikin ayyukansu wanda zai taimake shi, suka sassanya shi domin su ga ya dawo hayyacinsa. To ka san dama matsalar taimakawa malam to ko da yake ba zan ci na ma kama sunan wani yare saboda wannan karamin abu da ita so ba, amma ka sani cewa dukan abin da kai duniya ta ji, kuma mahukunta su ma sun ji. Kaga ka so ka mana gurin gabatar da wasu korafe-korafe ko gabatar da wasu shedoji. Sannan kuma insha Allah wannan kungiya za ta gaggauta daukan mataki a kanka, saboda irin yadda ka fito ba bisa ka'ida ba, ba bisa tsari ba,
a garin Kano kowa ya san cewa in za ka yi wasu abubuwa na social media akwai hanyoyi da ake bi kafin a je a ga sakin wannan abu, kake ta ɗuɗɗurawa manyan mutane a shari'a da kuma nuna cewa ka ci bilis kuɗinka ne kuɗin ƙasa. To za ka gani, kuma na san shi kansa idan yana mutunta kansa ko kuma idan ya san haƙƙin kansa, na san ba zai barka da wannan haƙƙi nasa ba. Kuma shi ma excellency na san za ka yi zai wahala ba ka mai da wannan saƙon nashi ba, saboda irin yadda ka zo kake mai godiya da zagi a bayan gida. To insha Allahu za mu ɗauki mataki nan da ba da jimawa ba. Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryenmu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.